Wato kenan ci bayan ma ya kai ci baya, wai a ce wai sakataren Amurka ne zai fito ke gaya wa United Nation, ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya, kan cewa a sa wa Iran takunkumi kuma a hukunta ta, a dakatar da ita, a je a hukunta ta, a yi mata duk waɗansu abubuwa da gwamnatin Amurka ta Trump take bukata a yi wa Iran. Ya ce abin da Iran take aikatawa a Hormuz da ma sassan duniya, ya ce laifin Iran ce. Iran wai ta fara attacking ɗin sansanin sojojinsu, kuma ta daɗe tana kashe sojojin Amurka. Ya ce wai ƙulla Hormuz da take yi ya saba wa doka ta duniya gabaki ɗaya, abin da yake faɗa. Amma bari in gaya muku wani munafurci. Shi kun ga wannan Marco Rubio ɗin nan, jininsa asalinsa ɗan Cuba ne. Cuba yanzu haka Amurka ta sa mata blockade, babu wani kayan cinikayya da suke shiga ko masarufi ko wani abin amfani, musamman ma man fetur, hatta nefa ma Amurka duk ta yankewa Cuba duka waɗannan abubuwan na jin daɗin rayuwa. Har ta kai ta kawo yara waɗanda ake inji ke numfasa su, ko bakwaini waɗanda suke amfani da man fetur da menene saboda yanayin ƙasar. Kun gane, ita ma ba wai ƙasa ce mai arziki ba, amma ƙasa ce tana da arzikin mai, ina gaya muku, ita ma Cuba da kuke gani. To ta kai ta kawo saboda blockade ɗin Amurka da take hana jiragen mai da menene shiga Cuba, saboda suna jin tsoron Rasha tana kokarin za ta karɓi ikon Cuba, kuma Cuba tana kusa da Amurka. In Rasha ta karɓi ikon Cuba, ta shigo ta aje sansanin sojojinta kamar wani barazana ne da securitin Amurka, to gwamnatin ƙasar ba ta yin Amurka, shine suke blockading, suke sa 'yan garin cikin kunci da ɓacin rai don su fito su yi zanga-zanga su kifar da gwamnatin shi shugaban ƙasar Cuba, ko ma dai wane ne. Ba labarin Cuba nake biyo, amma haka labarin yake wakana. Kun gane, shine wai yake kira akan cewa wai a zo a dakatar da Iran, a hukunta ta, ai Allah wadai da saba dokoki dai. Kun san cewa ma ko ɗauko wannan gayan da suka yi shugaban ƙasar Venezuela nan, kun ji sunan shi, wallahi sunan ya ɗauke mu, kuma yanzu ne kamar, amma na san kun san shi, gayan nan. Haka ba suka je suka ɗauki shi, wannan ma fa sun saba fa dokar duniya gabaki ɗaya fa ta UN fa. Ka je ka kamo shugaban ƙasar ka kashi ƙasar Amurka ka hukunta shi, ya saba doka, sai an bi ka'ida. Kai ba ma a shiga ƙasa kai tsaye a je a ɗauko wani. Amma saboda Amurka tana ƙoƙarin ta nuna duniya ta fi kowa ƙarfi a duniya, kuma amma duk wannan ƙarfin nata ta kasa cimma shi a cikin Iran. Kuma yanzu ta zo tana kuka, tana dan Allah wai a zo a haɗa kai a yaƙi Iran kuma a hukunta ta. Kun ji mahaukaci, kun ji munafiki. Wannan gayan munafiki ne, ya bijire wa ƙasarsa da ta haife shi Cuba, jinin shi Cuba, kuma yanzu ya zo yana munafurci kirikiri, wanda kowa ya san cewa Amurka ta fara yakin nan, ta je ta sheke Imam Ayatollah Khamenei, kun ce ta shahadatar da shi, ta kashe masa matarsa da 'ya'yansa, kai ta kashe ɗansa da jikarsa. Amma wai waɗannan mutanen sun fito suna cewa wai duk laifin Iran ne. Gaskiya mutanen nan ba su da takardu, da ba don social media ba da labarai da abubuwa muna gani suna faruwa, da a ce irin da ne da babu social media, shine suke da dama da su dinga yin wannan ƙarerakin suna faɗa wa duniya, amma ban da yanzu mun fi ƙarfin su wallahi.